rayuwa in baki sai dai a YKL mana rayuwa in baki sai dai ku ganni na yi ta san baki rayuwa in baki ba SP ne rayuwa sarkin power rayuwa in baki sai dai a ganna zan wani sususu rayuwa in baki sai dai ku ganni na yi ta san baju rayuwa in baki gwara kawai ya rufe ni a daki na rayuwa in baki sai dai na canja gari ma nan take kin zamo murayina kin zamo nishadina ke ce ga kita sashi na jin daɗi kuma ruhina kin zamo murayina kin zamo nishadina ke ce ga kita sashi na jin daɗi kuma ruhina ni da ke nake yan mata da ke nake kin san cewa ai da ke nake to in dai ba ke dole na dake kai za ka raba mu dole ka lake soyayya riba ke ki sani da ciyo yanzu ke ne magani sauran su ce to ke ki saya ko ma su bace ni banda damuwa in ke na nan ni na fi karuwa yan matan wai sun so su sha ruwa sun manta ke ɗaya ne a rayuwa yarinya farace akwai ilimi zakin murya wane sukari in ta kallon sama sama nake in ta juya ƙasa ƙasa nake ke kin zarce su Hadiza gaban tunda kin iya tafiya hadda salon ni da ke forever har abadan yarinya faraga dan Taliban sarkin fawa ai na yi gaban guys see me look for this girl she's fine kyawun ta kamar fanta Maryam kin haɗu da yan mata Maryam kin zarce salon mata rayuwa in baki sai dai a ganna zan wani sususu rayuwa in baki sai dai ku ganni na yi ta san baju rayuwa in baki gwara kawai ya rufe ni a daki na rayuwa in baki sai dai na canja gari ma nan take kin zamo murayina kin zamo nishadina ke ce ga kita sashi na jin daɗi kuma ruhina kin zamo murayina kin zamo nishadina ke ce ga kita sashi na jin daɗi kuma ruhina baki sai dai a ganna zan wani sususu rayuwa in baki sai dai ku ganni na yi ta san badu rayuwa in baki gwara kawai ya rufe ni a dakina rayuwa in baki sai dai na canja gari ma nan take